Tatsuniyoyi da wasanni na Ibrahim Yarhaya, littafi na ɗaya. Mai karanta Maude Rabi'u Gwadabe. Gizo da Ɓaure. Ga ta nan ku. Wata rana ne dai wani sarki yana zance a zuci, yana cewa, gonata ta ɓaure ta yi kyau, ɓauren yanzu duk ya nuna, gara in samu wani ya je ya tsinke mini duk ɓauren, kar in bar shi ya ruɓe a banza, amma fa wanda zai tsinke ɓauren ba zai sha ba ko da ɗaya ma. Idan ya gama bai sha ba, zan ba shi ‘yata tare da gararta baki ɗaya. Shi kenan. Kashegari sai sarki ya sa duk a yi shela a gaya wa mutanen gari sarki yana kiransu a ƙofar fada. Mutane suka taru a ƙofar gidan sarki. Sai sarki ya ce, dama ba wani abu ya sa na yi kiranku ba. Gonar ɓaurena ce nake so a tsinke min, amma ba za a sha ko ɓaure ɗaya ba, sai dai zan ba wanda ya tsinke ɗin ladan tsinkewar. Wato zan ba shi ‘yata da gararta baki ɗaya. Sai kowa ya ce ba zai iya ba, domin ɓauren ya cika kyau, ga kuma ƙanshi da zaƙi, ba wanda zai iya ba tare da ya sha ba. Can sai Gizo ya zo ya ce wa sarki, zan iya. Shi kenan, sai sarki ya ce, to, gobe ka yi shiri ka tafi. Da gari ya waye, sai Gizo ya ɗura ruwa a jallo, ya ɗauki madubi da kuma tsinkensa na sakace, ya je gonar sarki ya kama tsinkar ɓaure. In yana cikin yi mutane suka zo suka ce, Gizo barka da aiki, sai ya tsiri tofar da yawu yana cewa, tif, kai wannan ɓaure ko warinsa ba na so. Idan sun wuce sai ya ci gaba da tsinkar ɓauren, yana sha yana zubo wani a ƙasa. Ashe bai sani ba wata ‘yar tsuntsuwa tana kallonsa. Da ya gama tsinkar ɓauren tas, ya sauko zai tafi gida, sai ya ɗauko jallar ruwansa ya kurkure bakinsa, ya ɗauko madubin nan da tsinken sakace, duk ya ciccire ɓauren da ya maƙe masa a haƙorinsa. Bakinsa ya yi tas kamar bai ci komai ba. Sai sarki ya aiko mutane don su ɗebe ɓauren da Gizo ya tsinke. Suka zo suka sami Gizo suka ce, sannu da aiki Gizo, ya ce yawwa. Suka ce har ka gama? Sai ya ce i, amma da ƙyar na gama, kamar na yi amai, saboda warin ɓauren nan, warin duk ya cika mini ciki. Sai suka zuzzuba ɓauren a buhunhuna suka tafi suka kai wa sarki. Da suka je gida, sai sarki ya tambaye su labarin Gizo da tsinkar ɓaure. Suka ce, ai yallaɓai Gizo bai sha ɓauren nan ba, domin mun ga muna zubawa a buhu yana tofar da yawu, kuma da muka ce da shi me yasa kake zubar da yawu, sai ya ce warin ɓauren ne ya cika masa ciki. Sun gama faɗin haka kenan, sai ga Gizo ya zo gidan sarki. Sarki ya ce da shi, to Gizo, ka yi aiki mai kyau, sai kuma ka je gida ka gyaggyara, za a kawo maka amarya da gararta. Shi kenan, Gizo ya je gida ya gyaggyara sarai. Aka ɗauko amarya da gara aka zo da ita gidan Gizo. Kafin ‘yan ɗaukar amarya su tafi gida, sai suka ji tsuntsuwa tana waƙa tana cewa, kai Gizo, a can ka ci ɓaurenka, har ka kurkure bakinka, har ka manto jallanka. Tana ta faɗar haka har sai mutane suka ce, kai, ku tsaya mu ji abin da tsuntsuwar can take faɗa. Sai Gizo ya ce da su, kai ku rabu da ita don Allah, shirmenta take yi. Sai mutanen suka ce, wane irin a rabu da ita? Kai mu tsaya mu ji. Shi kenan, sai ‘yan kawo gara da amarya suka je tana cewa, kai Gizo, a can ka ci ɓaurenka, har ka kurkure bakinka, har ka manto jallanka. Sai suka ce, la'ila, ashe dama ka ci ɓauren ka ce baka ci ba? Sai suka yi ta surutu da hayaniya. Shi kenan, sai suka mayar da amarya da gararta gida suka gaya wa sarki abin da ya faru. Shi kenan, ƙurunƙus. Wasan karya harshe. Wani malamin makaranta ya shiga aji, sai ya ce wa ‘yan makarantarsa, ga waɗansu wasannin karya harshe, zan rubuta su da ɗai-ɗai a kan allo, ina son duk ku iya karanta da sauri ba tare da ɓata ba. Sai suka ce, to, sai ya rubuta, yaɗa ɗaya, yubi biyu, ku'u uku, ɗuhu huɗu, yarbi biyar, kwaiba bakwai, fasta takwas, rata tara, mago goma. Wato yaɗa, yubi, ku'u, ɗuhu, yarbi, kwaiba, kwasta, rata, mago. Na biyu, kai jan mutumin nan ka ɗauki jar sandan can ka kori jar akuyar can mai cin jar dawar can ta gaba da gonar jatau. Kai jan mutumin nan ka ɗauki jar sandar can ka kori jar akuyar can mai cin jar dawar can ta gaba da gonar jatau. Na uku, tauna ƙashi, tsotse, soke a jikin danga. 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 Na huɗu, da kwaɗo da ƙato suka je yawon ƙoto.
ƙato ya yi ƙoto, kwaɗo ya yi ƙoto. Ƙato ne zai ƙwace wa kwaɗo ƙoto ko kuwa kwaɗo ne zai ƙwace wa ƙato ƙoto? Da kwaɗo da ƙato suka je yawon ƙoto, ƙato ya yi ƙoto, kwaɗo ya yi ƙoto. Ƙato ne zai ƙwace wa kwaɗo ƙoto ko kuwa kwaɗo ne zai ƙwace wa ƙato ƙoto? Na biyar, an kashe kaza, an kasa gwaza, garin kallon kasasshiyar kaza an kasa kwashe kashin gwaza. An kashe kaza an kasa gwaza, garin kallon kasasshiyar kaza an kasa kwashe kashin gwaza. Na shida, tsuntsun bisa tsuru tsuhu, ya hau bisa ya yi tsuhu, ya zo ƙasa ya yi tsuhu. Tsuntsun bisa tsuru tsuhu, ya hau bisa ya yi tsuhu, ya zo ƙasa ya yi tsuhu. Na bakwai, ‘yan tsaki sun tsinka tsintsiya ta tsakar ɗaki, suka fito suka tsatstsage taɓon ƙofar ɗakin suka tsince tsutsar tsaf. ‘Yan tsaki sun tsinka tsintsiya ta tsakar ɗaki suka fito suka tsatstsage taɓon ƙofar ɗakin suka tsince tsutsar tsaf. Na takwas, salamu alaikum matar Dubarudu, maraba da baƙon Dubarudu. Dubarudu yana gida? Dubarudu ya je kasuwa. To ke matar Dubarudu ba ni aron madubin Dubarudu in duba. Haba, ni ma matar Dubarudu ban ɗauki madubin Dubarudu na duba ba, sai kai baƙon Dubarudu zan baiwa madubin Dubarudu ka duba? Salamu alaikum matar Dubarudu, maraba da baƙon Dubarudu. Dubarudu yana gida? Dubarudu ya je kasuwa. To ke matar Dubarudu ba ni aron madubin Dubarudu in duba. Haba, ni ma matar Dubarudu ban ɗauki madubin Dubarudu na duba ba, sai kai baƙon Dubarudu zan baka madubin Dubarudu ka duba? Da ‘yan makarantar suka gama na takwas, sai aka kaɗa ƙararrawa, lokacin wannan darasin ya ƙare. Sai malaminsu ya ce, to madalla, kun iya waɗannan, idan mun zo yin wani darasin zan kawo muku waɗansu iri, ko kuwa ba ku son irin wannan? Sai yaran suka ce, gafarta malam, ai muna so ƙwarai. Sai ya ce, to shi kenan, zan kawo muku. Shi kenan, sai darasin ya ƙare. Barewa ta auri mutum, ga ta nan ku. Wata barewa ce sai ta rikida, ta zama mace kyakkyawa, sai ta ɗauki ɗan kutashinta ta ɗora a ka, ta tafi tsakiyar karofi ta ajiye. Da ta ajiye sai ta ce duk wanda ya jefa ‘yar tsakuwa ta buɗe kwatashin nan shi ne mijinta. Sai wannan ya ɗauki tsakuwa ya jefa bai buɗe ba, wancan ya jefa tsakuwa bai buɗe ba. Sai aka samu wani ya jefa ‘yar tsakuwa sai ya buɗe, sai ta ce ta samu miji, shi za ta aura. Sai suka tafi garin ita yarinyar, wurin iyayenta za a ɗaura mata aure da wannan mutumin. Sai aka ɗaura musu aure, ta zo ta tare gidan mijin. Kullum ranar girkinta sai a ce ta je ta ciro kuɓewa a gonar mijin ta yi miya. Da ta je gonar sai ta yadda zanenta ta yi birgima a ƙasa ta zama barewa ta yi kiran ‘yan uwanta ta yi waƙa ta ce cinkal kakal cinkal kalaya, turmin ‘yan kala ya yi fure cediya, tudu na korar tudu, marna tudu na korar tudu, da ƙaho banda kwatsam kwatsam banda ƙana ƙanan. Sai ‘yan uwanta su zo su taru su ciccinye kuɓewa, sa'annan in sun gama sai su tafi gida. Ita kuma sai ta yi birgima ta komo mutum ta ɗauki zanenta ta ɗaura, sai ta koma gida ta dinga cewa ni da gangan aka tura ni, ga shi nan ban samo komai ba. To ran nan sai mijinta ya bi ta gonar, sai ya ganta tana birgima, da ta gama birgimar sai ya ga ta rikiɗe ta zama barewa, sai ya ga ta yi kiran ‘yan uwanta bareyi da waƙa. Bareyi suka taru a gonar jingim, duk suka cinye kuɓewa. Suna cikin ci sai ya fasa su, sai ya ga matarsa ta gan shi, ya komo gida, sai ta ɗauko kuɓewar ta biyo shi, ta tarar da shi a gida. Ya ce wace ce? Ta ce ni ce. Ya ce ina za ki? Ta ce ɗaki za ni. Ya ce a'a koma daji. Sai ta ce ta ƙi. Sai ya biyo ta a guje ya kora ta daji. Daga nan ba ta sake dawowa ba, shi kenan ƙurunƙus.